Park Farm and Agrobet shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa wani abin ban sha'awa sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye dama ta same ku maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a bangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi ga masu sha'awar yin kiwon muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka sabuwar Abuja kusa da filin board ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka 07033631565 ko kuma 08099895654 tuna da suna Park Farm and Agrobet. Amsa idan mai sauraro na ko mai kallo na tare da mu duk wannan kashin da aka faɗa adadin su to yawan su dinna abu ɗaya ne sai dai shi wannan jan kashin shine yake koma kashi da jini kuma shine yake wannan kashi mai taliyan shine yake kuma kashi baki wannan rako da kuke gani to duk wannan kashin duk ana kiransa coccidiosis duk kashi ɗaya ne sai dai kawai iya caccanja kamanni ne in yi jikinsu yakan kuma iya komawa kashi mai jini kare ganin kara tana kashi mai jini gaba ɗaya kamar jini to wannan shi kuma maimakon antioxidant dole sai an samu magani wanda yake da sinadarin diclazerol a jikinsa to shine zai iya wannan maganin jan kashin saboda a bayan kai amfani da wancan maganin wurin jan kashi to ba zai amfani ba sai ka nemi magani mai diclazerol a ciki sinadarin diclazerol shine zai maganin wannan kashi mai jini. Abun kuma na farko da yake kawo wannan kashin rashin tsaftace guri da kuma shauran kayan aiki kayan ruwa abinci da kuma kayan da ake wadatar da su a gurin kiwon kaji na yau da gobe. Abu na biyu da yake jawo wannan akwai rashin canjawa kaji ruwa akan lokaci kaga ruwan kaza har ya wuce 24 hours saboda duk wani magani na kaza iya amfani ne within 24 hours in ka sa shi daga safe to lalle sai ya kai safiya kamar yi wannan ya lalace in kuma ruwan sa ya kare ka sa shi da rana ka kara musu da rana to sai ya kara kaiwa wannan rana ya lalace amma in ya wuce 24 hours to ruwa ya lalace magani maimakon ya bada magani sai kuma ya zama ya koma ciwo a jikin kaza to kaga mai kaza iya kula da wannan to zai yi kiwo mai kyau. Abu na uku da kuma yake kawo wannan chocolate ɗin kashin ko kuma kashi mai jini ko kuma jan kashi ko kuma baki mai raba akwai rashin wadatuwar guri sannan kuma akwai yanayin shi ma zafi da in guri da zafi ko rana tana dukan kaza za ga tana wannan chocolate ɗin kashin mai ruwa. Abu na hudu kuma akwai yawan dunkulewa kaji suna dunkulewa wasu suna shiga ƙarƙashin wasu ko kuma su cure akan faranti ɗaya saboda yanayin sanyi ko kuma yanayin lokacin raba ne ko kuma yanayin wani da yanayi da ya shigo na danshin yake sa kajin su rika dunkulewa guri daya to dole za ga na ƙasa suna mutuwa kuma sannan za ga jikinsa kamar ya jike da ruwa yanayin kamar danshi kamar gashin su kuma ba bane yanayin taka junan ne sai ya zama to duk na ƙasa suna mutuwa suna wanda ake da danda suna mutuwa kuma tana faduwa da fari ɗaya na fuka-fuki ta kasa tashi in ya zama to ka ta tashi ma sai ya ga da tana dungura zai zama to kafafuwan suna siran cewa suna koma ƙanana sira kaza tana koma kamar kokran kafafunta suna koma jili-jili suna siran cewa wani ma an kare da marar sani sai ya ce wannan kaza an bashi kokran ne ko kuma an bashi wata kaza ce ma daban ba burela ba to wannan duk yanayin dunkuliya ne da haka ya kamata mai kaza ya kula lokacin da ka zuba kaza ka ta samu wadataccen guri sannan kuma kamata ya ce ta samu guri mai round ventilation wanda yake an mata rings wanda rings ne tana cikin zagaye wanda bayan da za a yi wata ta samu angil kwana haka
ko kuma wanda muke ce mai dan sako wanda za su rika shiga wasu na danna wasu a ciki. To in zarar kaza ba ta samu wannan ba insha Allah za ka kaza ta yi kyan fita. Kuma duk mai kiwo kaza ya kamata ya kula da kaza daga satin farko zuwa sati na biyu, kai iya bakin kokarin ta kai mata abin da take wadata take bukata inda za ta yi kyau ta tashi. In ta wuce sati biyu to duk matsalar kaza Allah ya da ta riga ta wuce. Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji. Shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrobet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen bada ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu bada shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na ketare ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrobet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani muna nan akan titin Sheka Sabuwar Abuja kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin wato Nura Isiyaku ta lambobin waya kamar haka: 0700331565 ko kuma 080099995654 da kuma 080027876473.